abubuwan da ke sa ƙwayoyin halittar bil'adama ma'ana maniyyi su lalace. Kaɗan daga cikin abubuwan da ke sa ƙwayoyin halittar bil'adama ma'ana maniyyi su lalace, don Allah don alfarman manzon Allah duk wanda ya ji wannan bayanin ya tunkuɗa shi, ma'ana ya sharing zuwa ga 'yan uwa don su gani, don su san yadda za su kiyaye kansu daga jawo ma kansu abubuwan da zai sa maniyyin su ya lalace har su kasa samun haihuwa. Ɗaya daga cikin abubuwan da ke sa maniyyi ya lalace, sa matsatsen wando ko na shadda ko na yadi. Alama ta biyu shine yin istimna'i, ma'ana biya wa kai bukata har maniyyi ya fito, yana sa ƙwayoyin halittar bil'adama ma'ana maniyyi su lalace, wanda sanadiyar haka mutum zai ƙi haihuwa. Shan shisha ko sigari ko wani abu shi ma yana sa wannan hayaƙin ya bi ya toshe duk wata hanya da maniyyi zai yi ƙarko har a samu ƙaruwa. Sannan matso da waya, na'ura cikin aljihu ko kwamfuta yana sa wannan kiran da ake yi da wannan funnel ɗin da take da shi yana sa ya lalata maniyyi. Sannan yin wankan rafi ko na kogi shi ma yana sa maniyyi ya lalace. Duk wanda ya san yana da matsala ta low sperm count ko ya daɗe bai haihu ba, ya ɗauki number mu a profile ya magana, insha Allah za mu ba shi ingantaccen maganin da ya dace ya yi amfani da shi da kuma shawarwari.